A makon da ya gabata idan kuna biye da mu za ku ji mun tsaya a inda Fatima da Husna suke tattaunawa sai ga Umar ya taho. Yanzu kam za mu dora. Sanadin Kawa, Sanadin Kawa, Sanadin Kawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin Kawa ta fada damuwa, ina kuke 'yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin Kawa, Sanadin Kawa. Husna ta juya da sauri ba shiri ta yi tsit ya karaso inda suke da sallama. Husna ta washe haƙura ta ce sane da zuwa Umar. Ta ce ina yini? Ya ce lafiya lau Husna, ya mutanen gidan? Ta miƙe ta ce lafiya lau wallahi, ya kasuwar? Ya ce alhamdulillah. Ta ce to masha Allah. Ta kalli Fatima ta ce to besti bari in wuce kafin inna ta fara nema na, ki ce wa da ammi na gode sosai na wuce. Ta ce please ki kiran da na ce ki ko da an jima ne, ki kyale su kawai, kishi kawai suke da ke. Daga haka ta ce to Umar to ni zan tafi sai da safe. Ya ciro kuɗi a aljihunsa ya ce to ga wannan kin hau mota, Allah ya kiyaye, a gaida su mama. Ta dawo da sauri ta karfa hannu bibbiyu ta ce kai hada su ɗawainiya haka? To na gode angon Fatima, Allah ya bar ku tare. Murmushi yayi kawai ya ce amin. Ta kalli Fatima da fuska ba yabo ba fallasa ta ce sai mun yi waya Tima. Daga haka ta bar wajen. Umar ya karasa inda Husna ta tashi a hankali ta matsa ta bar distant mai dan yawa. Ya ce how are you? Ba tare da kallonsa ba ta ce ina yini? Ya ce lafiya lau, ya su ammi? Ta ce suna lafiya. Shiru yayi na wani dan lokaci can kuma ya ce kin ji sauki da yanzu ko? Ta gyaɗa kai ta ce eh. Ya ce masha Allah, kin yi magana jam da ne miki da ammi kuwa? Ta ce eh na yi mata. Ta ce a'a ba zan yi ba. Ya ce to shikenan sai ki ta zuwa islamiyya yanzu ko? Idan muka yi aure har master sai ki kin ji baby? Bata ce komai ba sai wasa da in yatsinta da take yi. Jin yayi shiru na tsawon minti 5. Ta dago kanta ta ga kallanta kawai yake yi. Ta saurin kau da kai ta ce kaga ammi bata san ka zo ba, kawai ce mata ne zan raka Husna kuma kar ta ga na daɗe. Umar ya ce eh gaskiya ne kam. Ledar hannunsa ya ajiye a kusa da ita ya ce gashi diya ki maliji kin ji? Bata ce komai ba kuma ya ɗaura mata kuɗi akan ledar. Ya ce to tashi ki wuce ki gaida su ammi. Miƙewa ta ta ɗauki ledar da kuɗin ta ce na gode Allah isaka da alkhairi. Ta ce sai da safe. Daga haka ta wuce ciki ya bi ta da kallo. Direct ɗakin da ta wuce ta ɓoye kuɗin sannan ta buɗe ledodin da ya bata. Fruit iri-iri ne a ɗayar kuwa gasasshen kaza ce. Ta miƙe ta kai ɗakin su ammi dan ko da wasa ba ta cin abin saurayi. Ammi ta ce to Allah ya amfana sannan ta tashi ta fita ta koma ɗakinta tana tunanin shawarar da Husna ta bata. Zama ta gefen gado ta ɗauki wayarta ta ci gaba da kiran Albashir. Gabanta na faduwa bai ɗaga ba har ta katse sai gashi ya kira. Ta ɗaga ta kai kunne a hankali ta sallama ya amsa. Ta ce ka yi haƙuri da abin da na ce wancan lokacin da ka kira, kawai dai ban san ka bane so I can say to you where you live. Katse ta Albashir ya ce I don't think it is necessary. You called just to say this? Ta taɓe baki ta ce why? Me isa ba za mu haɗa itiri bane domin mu saba sosai. Katse ta ya kuma ya ce no, it is not necessary. Kindly get up my line or I cut the call on you. Jitai gaba ɗaya ranta ya ɓaci ta ja wani dogon tsaki ta ce you shall be the one to get up my line cause you call. Do so immediately now. Tana gama faɗin haka ta jefar da wayar akan gado ta fita domin yin alwalar isha'i. Ko da ta dawo gari ta ya katse kiran. Ta gabatar da sallarta sannan ta yi azkar. Ta ninke jabinta sannan ta hau gado. Ta ja wayarta ta buɗe data. Message ɗin Albashir ne shigo tare da WhatsApp message. Ta buɗe IG domin duba message ɗin. I will make you regret your action. Zaki san baki da wayo. Tsaki ta ja masa as reply. Ta rufe datar ta yi addu'a bacci. 3 days later tun daga wannan daren bai sake mata reply ba, haka kuma bai sake kiranta ba. Sai dai kuma tana ganin hotunansa wanda yake uploading a IG ɗinsa. Takan shafe minti 10 tana kallon hotunan nasa. Wasa-wasa wani mugun sansa ne yake sauka a cikin zuciyarta. Inda ta karo da hotonsa a IG sai ta ji gabanta ya faɗi. Hakan nesa ko da yaushe take rasa sukuni. Ba ta da aiki sai tunanin wannan bawan Allah da ba ta san shi ba. Komai za ta yi sai ya faɗo mata zuciyarta. Babu yace Husna ba ta yi ba akan ta kira shi ko kuma ta fingin ɗinsa amma ku ta yi. Duk da bata fito ta faɗa Husna gaskiyar abin da take ji akan Albashir ba. Kawai nuna mata ta yi ita ta yi on following ɗinsa. Ta kuma goge lambarsa da kuma chat ɗinsu. Duk yadda Husna ta yi ta karɓi wayarta in ba ta yi. Ta bige da cewa ita ba ta bata ba saboda kar ta ƙara following ɗinsa. A kwana 5 ne Fatima ta kasa jurewa da kanta ta yi masa sallama, amma ku har washe gari bai mata reply ba. Hakan kwa ya ku daga mata hankali. Ranar Friday bayan duk ta gama aikanta ta
ta zauna a gefen katifa, gabanta na faduwa, ta yi delin ɗin lambarsa, sai da ya kusan katsewa sannan ya ɗaga. Ta yi shiru, zuciyarta na bugawa. Cikin sanyayayyar muryarsa ya ce, "Who is the online?" Ta yi gazirin courage. Cikin sanyayayyar murya ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya, wace ce?" Ta haɗe wani abu da ya tsaya mata da ƙyar sanin cewa ya goge lambarta. Ta ce, "Your friend." Ya ce, "Wace?" Ta langwabar da kai ta ce, "I'm sorry for what happened, Albashir. Maybe I might not be opportunity to say sorry again after today. Amma ka yi haƙuri, it is Fatima Muhammad." Shiru yayi kafin ya ce, "You are sorry. Won't add anything to my life. I don't think it is important you call." Ta maraice ta ce, "Please mana. I know, na san ban kyauta ma ba. Ka yi haƙuri." Ya ce, "I don't need it." Jikinta ya sanyi kalau. Ta ce, "Okay, what if you meet somewhere else and I admit I am sorry?" Ya ce, "Somewhere like." Ta ce, "No, kai za ka faɗa." Ya ce, "Okay, then you come to our home." Zaro ido ta yi ta ce, "Your home?" Ya ce, "Yeah, that is the only way out." Ya ce, "You say the sorry in front of my mom and sibling cause. I told them everything." Da ƙyar ta ce, "No, but I don't think it is proper." Ya dakatar da ita ya ce, "Okay, can I get up your line now?" Ta mararece ta ce, "No, please, I really want to say I'm sorry." Ya ce, "Then that should be in our home." Ta ɗan shiru ya ce, "Yes." A hankali ta ce, "Then take your time." Ta gyaɗa kai kamar yana ganinta. Ya ce, "Sai an jima." Daga haka ta katse wayar tagumi ta yi tana nazarin abin da ya ce. But har gidansu kuma? Duka a nan zamu jalin zamun shirin mai suna Sanadin Kawa. Sanadin Kawa. Oh oh. Sanadin Kawa. Sanadin Kawa, soyayya ta zamto mata illa. Ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin Kawa ta fada damuwa. Ina kuke ƴan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin Kawa. Oh oh. Sanadin Kawa.